Sabon gari ko in ce unguwar sabon gari. Menene abin da kike aiwatarwa, wace sana'a kike yi a gurin? Iskanci. Kamar yaya? Bariki. Bariki nake yi. Wace iri? Ta'ammali da mazan da ba su da aure. Da asalin wanda ya kawo ki, wace ce akwai da ta jawo ki cikin rayuwar ko makamancin haka? Salakawaci. Da wace hanya ko wace dabara ta yi amfani wurin janyo ki cikin wannan rayuwa? Silar talla. Da ni da ita muna kawo abinci. A ina? Yan kaba. Sai kuma Allah ya zan shigo cikin ta sabon gari. Na faɗo da ni da ita, amma ita ta yi aure. A haka nake a zaune kullum kawai. Kana shaye-shaye? Shaye-shaye kai. Da me kake sha? Ina shan fari, ina shan diyaza, ina shan roti, sannan tablet amma sama dan kadan. To idan ka sha, menene tasirin su a gare ka? Za su sa ni bacci, in na ci abinci sau daya ba zan ƙara ci ba sai wani daren. Kamar yadda muka sani cewa ita jarrabawa ta Ubangiji babu yacce ba ta zuwa a rayuwa. A dai bidiyon da ya wuce ko in ce bidiyon da ya gabata mun bayyana muku yadda wasu mata suke gudanar da ta'ammali ta rayuwar bariki, wanda abun takaici abun haushi a duk wanda zai kalla. A ci gaban wannan bidiyo za ku ga ita ma wannan haka take rayuwarta tamkar yadda waccan take rayuwar tata. Da yare irin waɗannan ƙanana da suke rayuwa a wannan guri, ba mafaɗi babu wanda zai sa ko zai hana. Yaren da ya kamata a ce suna makaranta suna neman ilimi, sai dai kuma suna rayuwa a wuraren da bai kamata ba, wanda yake da barazana a tarbiyyarsu da rayuwarsu. Hasali ma waɗannan irin rayuwar ne da yare suke tashi cikinsu yake jawo matsalolin da muke ciki a yau. Kama tun daga matsalar bandit wato ta'addanci, sace-sace da sauran abubuwan da yare za su jefa kansu na halaka. Ya kamata a ce irin wannan yaro ƙarami a halin yanzu yana makaranta, sai dai kuma gashi ya ƙare a teburin mai shayi a unguwar sabon gari da ke jihar Kano, wanda kowa ya san yadda ake gudanar da rayuwa mafi yawa a wannan guri. Akwai fuskantar ƙalubale na tarbiyya a wannan unguwa. Haka zalika shi wannan yaro da kuke gani ɗan asalin jihar Zamfara ne, wanda aka tafi da shi can sakamakon bandit da suka ɗauke iyayensa. Ɗan garin Kwatarkwashi ne da ke ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu da ke jihar Zamfara. Yaron ya kasa bayyana yadda gidansu yake kuma kamancin haka. Don haka muke kira ga mahukunta da ƙungiyoyin da ba gwamnati ba da su shigo domin tallafa ma irin wannan rayuwa da wannan yara suke yi. Idan kuka gani nan wurin, yare ne dai dunkule a wuri ɗaya suke shaye-shaye, shansholi da sauran abubuwa na maye, wanda ake buƙatar mahukunta da gwamnati su shiga domin ɗaukar mataki. Mu sani cewa yara manyan gobe, kuma tarbiyyar da zamu ba yaranmu ita ce abin da zamu riska gobe. Wannan da kuke gani sholi ne suke sha da shaye-shayen abubuwa na maye. Wasu 'yan jihar Zamfara, wasu 'yan jihar Yobe, Bauchi da sauran jihohi na Arewa. Haka nan suke rayuwarsu, abinda aka samu aka basu su yi amfani da shi. Fatar mahukunta da ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba za su shigo domin ganin cewa an kai ƙarshen irin wannan matsala da ta addabi al'umma. Hukumar Hizba ta jihar Kano da sauran mahukunta su shigo domin ɗaukar mataki na irin shaye-shayen da matasa suke yi. Ga cikakken bidiyon da yadda al'amuran suke domin ku gane wa idonku kuma ku ji ma kunnenku abinda yake wakana a wannan wuri. Da farko ki gabatar da cikakken sunanki. Sunana Hafsat Alhassan. Hafsat Alhassan. Ki yar asalin ina ce? Ni asalin Lagos ce, amma ina gurin kanin mahaifina kwana 4. Ya da kike kalle kyamara please. Ki yar asalin ina ce? Haifaffiyar Lagos ce ni, amma ina gurin kanin mahaifina a cikin kwana 4. Nan jihar Kano. Ga ki a shiyar ko in ce unguwar sabon gari.
menene abin da kike aiwatarwa, wace sana'a kike yi a gurin? Iskanci. Kamar yaya? Bariki. Bariki nake yi. Wace iri? Ta'ammali da mazan da ba su da aure. Ina mu'amala da maza kenan. Idan suka zo wurinki, menene suke yi tare da ke? Amfani suke da ni. Me suke baki? Kuɗi. Nawa? Kamar kimanin 2,000, 3,000, 4,000. Tun namijin da zai tare da ke daga bakin 2,000 zuwa 3,000 ne, su ne abin da ake bayarwa. Wani kalubale kike fuskanta a cikin wannan rayuwa, ko kike fuskanta a cikin rayuwa? Rayuwa ce wacce ba na jin daɗin ta, sai dai Allah ya shirya mu. Menene dalilin da yasa kika shigo cikin wannan rayuwa? Kaddara. Da kuma menene? Sa kai. Menene asalin wanda ya kawo ki? Wace ce akwai wadda ta jawo ki cikin rayuwar ko makamancin haka? Sula kawaci. Da wace hanya ko wace dabara ta yi amfani wurin janyo ki cikin wannan rayuwa? Sula talla. Da ni da ita muna kawo abinci. A ina? Yan kaba. Sai kuma Allah ya zai shigo cikin ta Sabon Gari. Na faɗo da ni da ita, amma ita ta yi aure. Wani dabaru ta amfani da su wurin ganin cewa ta shigo da ke? Kawai janyo ni ta yi. Janyo ni ta yi muka taho tare Sabon Gari. Ta ja ko igiya ko da wacce dabara ta me ta ce miki lokacin? Zo raka ta. Sai me ya faru? Shikenan. Da kika raka ta sai me ya faru a lokacin? Sai na san daɗin Sabon Gari ma nake shigowa. Amma silar ta na sani. Mafi karanci namiji nawa ke amfani da shi a ranar? Gaskiya ba su da adadi. A hasashen ki za su kai nawa? Ta su kai kimanin wajen 5 ko 3 ko 4. Za ki shigo ne. Macen da bata shigo a cikin wannan rayuwa ba. Ina fatan Allah ya shirya ta katta so ta shigo cikin wannan rayuwar. Menene illar da ke ciki? Gaskiya akwai illoli da dama. Kamar me da me? Gaskiya ban da cewa. Kadai Allah ya sa ta shigo. Ina son ki faɗi ƙalubalen da kike fuskanta musamman. Ni ma ba daɗin ta nake ji ba. Kawai. Kina samun guri mai kyau ki kwanta? Babu. Abinci mai kyau fa? Babu. Da sauran dukkan abubuwan rayuwa? Babu. Amma ina so gwamnati su tallafa mana. Wani irin tallafi yanzu da za a baki shi za ki daina wannan rayuwa? Da ga zamanin na abin sana'a. To da mazajen aure. Yaya sunanka da Allah? Sunana Yusuf. Allah kuma sunana Yusuf. Yusuf waye? Khalid. Kai dan asalin ina ne? Ni dan asalin koyi ne, Kano. Da ka shi a Sabon Gari menene kake a gudanarwa a wannan? Neman kuɗi, kuma neman kuɗin ya zama ba an yi ba ai bane ba. Wace sana'a kake yi? Yanzu ba sana'ar da nake yi. A haka nake a zaune kullum kawai. Kana shaye-shaye? Shaye-shaye kai. Da me kake sha? Ina shan fari, ina shan diyaza, ina shan roti, sannan tablet amma sama dan kaɗan. To idan ka sha menene da tasirin su a gare ka? Za su sa ni bacci, in na ci abinci sau ɗaya ba zan ƙara ci ba sai wani daren, saboda ba kuɗin siya. Gwamnati ta ƙi duba mu, ta gama muna zaune zaman banza muna wulakance. Gwamnati ta duba, ta samu matasa ta ringa ba su aikin yi. Duk karancin nan sai ya faru. Menene asalin abin da ya je kuka cikin wannan rayuwa? Wallahi rashin kuɗi ne. Gida babu, za mu je ga shi ga iyayen namu a gaban mu. Su tambaye ka wannan, su tambaye ka wannan babu. Su ma kuma ba su babu. Haka za a zauna. Kaga ai da mu ta da mu je. Kwaran shi ɗaya su zauna shi kuma ɗayan ya fita. Kai, da ka ɗauki shaye-shayen. Kwalliya ta biya kuɗin sabulun ta bangaren magance matsalar gida? Ai shaye-shaye ba wai fannin gida ne suka sa nake yi ba. Wannan ra'ayi na ne nake yi saboda a Sabon Gari in baka dan busa-bushe ne sai a dan latsa ka. Amma an kana dan yi a kanka kai ma tsohon wuke ne kafin a sami mai latsa ka sai ka shirya. Kana ganin cewa babu kalubale a cikin harkar shaye-shaye? Akwai babban kalubale ma kuwa. Tunda a gaba in ta taron ma a kirji in ba kuɗin da za a ma aiki ai sai ka ƙara ta kawai. Ka mutu kenan ana ma ai shaye-shaye ba abin yi bane. Kana ganin cewa yanzu baka tunanin cewa kana ci garin ka zaka ba wannan shaye-shayen kuma? Wallahi kullum in nayi sallah sai nayi addu'a. Kana yin sallah kenan? Ni da ba kafiri ba.
ba dole in yi sallah ba. Wani kira za ka yi ga matasa waɗanda ba sa wannan shaye-shaye na cewa karkashin? Ni dai fatan alkhairi zan musu, duk wanda baya shaye-shaye kadai abokanai su zaka mu da abokin muka zo muka zama haka muka fara shaye-shayen. Akwai na banza akwai na arziki a masu shaye-shayen ma. Yawwa abinda kuma zan ce Allah ya shirye su, Allah ya saka su shigo cikin wannan harkar. Yanzu idan gwamnati za ta taimake ka, wani taimako da kake bukata ta kanka, wani taimako da kake bukata wanda zai sa ka tsayu da kanka ka daina wannan abu? Ni babban taimako guda ɗaya nake bukata, in samu kasuwanci wanda zan dinga juya 5 ta dawo 10. Akwai wata sana'a da kake yi kafin yanzu? Da na yi sana'a amma yanzu na dan tsiyace ne. Sana'ar me kai? Da har rake na sayar da kuraye a can yan kura. Ga gurasa. Wani aya ɗan yaro nake, ni wannan jari na nake faɗa na kaina. Sai na shigo sabon gari sannan na fara samun masu gida. Ina sayar da gurasa, ina sayar da sabis. Mahaifinka ko mahaifiyarka sun saka na wannan rayuwar? Mahaifina da yake ba a nan ba yake, a Abuja yake, amma babu ma bata san ina wannan rayuwa ba saboda akwai lokacin da aka samu matsala. Akwai lokacin da aka samu matsala. Ba da kuɗi kuma sai aka zo aka yi sata a cikin gidanmu. To da aka yi satan nan kuma aka kama ɓarawan, sai aka ce tare muka haɗa baki da shi. Kuma daman can a hannun kishiyar uwa nake. Mana uwa ta akwai na kuɗi take, yanzu ma ba ta nan gari tana Port Harcourt, amma a hannun kishiyar uwa nake, tasuwa muke yi da ita in ta yi mun ba daidai ba. Amin amin. Yaya sunanka? Awwalu Ibrahim. Wata sana'a kake yaki a sabon gari nan jihar Kano? Ina sana'ar damba, amma damba ba wai sana'a ba ce wadda muna so gwamnati ta taimaka mana da wata sana'a da wani jarin da za mu tsaya mu kafa kanmu, mu koma gida, mu koma gaban iya mutum da yanzu kamar muna sabon gari ne, muna bariki ne. Kana bariki ne? To kana ganin cewa rayuwar bariki rayuwa ce da ya kamata a ce matashi ya yi? Gaskiya ba rayuwa wace mai daɗi, yasa muke so gwamnati taimaka mana tallafin da wata sana'ar wanda za mu koma mu zama mu ma shiryayyu dai mu taimaka da wasu yi wannan din. Wani kalubale kake fuskanta a rayuwar da kake cikin sabon gari? Gaskiya rayuwar nan da muke ciki gaskiya ba rayuwa bace mai kyau, ba na jin daɗin ta. Ina so Allah ya canza mana wata rayuwar da za mu koma gaban iyayenmu. Taimaka mana.